Bismillahir Rahmanir Rahim wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira. Barkanmu da sake saduwa a cikin waɗannan shirye-shirye masu albarka, shirye-shiryen da muke bayani akan fassarar Riyadus Salihin. A satin da ya gabata mun yi magana akan mahimmancin mayar da amana ga masu ita. Yau kuma za mu yi magana kan haramcin zalunci da kuma umarni da mayar da abin da yake hannun mutum na zalunci. Qala Allah ta'ala, Allah maɗaukaki yana cewa, Ma lizzalimina min hamimin wala shafi'in yuta. waɗanda suka yi zalunci ba su da wani masoyi ko kuma mai ceto wanda za a yi masa biyayya. Wa qala ta'ala, Allah yana cewa, Wa ma lizzalimina min nasir. azzalamai ba su da mataimaki. Wa amma al-ahadith Amma hadisai kuwa, فمنها حديث أبي ذر رضي الله عنه المتقدم Daga في آخر ciki- باب المجاهدة. daga ciki akwai hadisin Abu Dharr wanda ya gabata, wanda Allah maɗaukakin sarki yake faɗa a cikin hadisul Qudusi, yake cewa ya ku bayina, tabbas na haramta zalunci akan kaina kuma na haramta shi a tsakaninku. Na'am. وعن جابر رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال An karɓo daga Jabir, Allah ya yarda da shi, annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, اتقوا الظلم فإن الظلم ظلمات يوم القيامة. ku ji tsoron zalunci saboda zalunci duffai ne ranar alkiyama, واتقوا الشح kuma ku ji tsoron ruwa فإن الشح أهلك من كان قبلكم saboda ita ruwa ta hallaka waɗanda suka zo gabaninku, حملهم على أن سفكوا دماءهم واستحلوا محارمهم. ta kai su har sun zubar da jinanansu kuma sun halatta abubuwan da aka haramta musu. رواه مسلم. Muslim ne ya rawaito. وعن أبي هريرة رضي الله عنه An karɓo daga Abu Huraira, Allah ya yarda da shi, أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال maza Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi ya ce, لتؤدن الحقوق إلى أهلها يوم القيامة tabbas za ku bayar da haƙoƙi zuwa ga ma'abotanta ranar alkiyama, حتى يقاد للشاة الجلحاء من الشاة القرناء. har sai an ɗauki fansa daga akuya wacce take mai ƙaho saboda zaluncin da ta yi wa mara ƙaho. رواه مسلم. Muslim ne ya rawaito. وعن ابن عمر رضي الله عنهما قال An karɓo daga Abdullahi ɗan Umar, Allah ya yarda da shi, yana cewa, كنا نتحدث عن حجة الوداع والنبي صلى الله عليه وسلم بين أظهرنا. ya ce mun kasance muna tattauna abin da ya faru a hajjin bankwana, annabi sallallahu alaihi wasallam a lokacin yana tsakaninmu, ولا ندري ما حجة الوداع ba mu san menene hajjatul wada ba, حتى حمد الله رسول الله صلى الله عليه وسلم وأثنى عليه. har sai da annabi sallallahu alaihi wasallam ya gode wa Allah, ya yabe shi, ثم ذكر المسيح الدجال sannan kuma ya ambaci dujal, فأطنب في ذكره sai ya tsawaita wajen magana kan shi. وقال ما بعث الله من نبي إلا أنذره أمته. Ya ce babu wani annabi wanda aka aiko sai ya gargaɗa al'ummarsa game da dujal. أنذره نوح والنبيون من بعده. Nuhu ya gargaɗi al'ummarsa da kuma annabawan da suke bayan Nuhu. وإنه إن يخرج فيكم فما خفي عليكم من شأنه فليس يخفى عليكم إن ربكم ليس بأعور وإنه أعور عين اليمنى كأن عينه عنبة طافية. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa idan ya fito a cikinku to za ku iya gane shi, saboda shi idansa guda ɗaya ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa idansa ɗayan kamar inabi ne wanda yake babu ruwa a cikinsa,
yake cewa shi kuma ubangijinku idansa ba guda ɗaya ba ne. ألا إن الله حرم عليكم دماءكم وأموالكم كحرمة يومكم هذا في بلدكم هذا في شهركم هذا. yake cewa tabbas Allah maɗaukakin sarki ya haramta muku jinananku da dukiyoyinku kamar yadda ya haramta muku wannan yinin naku a cikin wannan gari naku a cikin wannan wata naku. ألا هل بلغت؟ قالوا نعم. shin na isar da sako? Sai suka ce tabbas haka ne ka isar. قال اللهم اشهد. sai ce ya Allah ka shaida. 3 har sau 3. ويلكم أو ويحكم انظروا لا ترجعوا بعدي كفارا يضرب بعضكم رقاب بعض. sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kai canku kada fa ku zamanto kafirai a bayana, sashinku yana dukan wuyan sashi. رواه البخاري. Bukhari ne ya rawaito, ma'ana sashinku yana kashe sashinku. وعن عائشة رضي الله عنها an karɓo daga Aisha Allah yarda da ita أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال manzo Allah tsira da aminci Allah su tabbata gare shi ya ce من ظلم قيد شبر من الأرض طوقه من 7 أراضين. duk mutumin da ya yi zalunci ko da na kwatankwacin taƙi ɗaya ne a ƙasa, to za a nan naɗo masa shi ranar alkiyama daga ƙasa ta 7 har zuwa ƙasa ta ƙarshe, a ɗora masa a nan naɗa masa. متفق عليه. Bukhari da Muslim ne suka rawaito. وعن أبي موسى رضي الله عنه an karɓo daga Abu Musa Allah yarda da shi قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم yana cewa manzan Allah tsira da aminci Allah su tabbata gare shi ya ce إن الله يملي للظالم. tabbas Allah yana yin talala mai kamar sake ga azzalimi, فإذا أخذه لم يفلته. duk lokacin da ya kama shi ba zai iya kubce masa ba. ثم قرأ sannan ya karanta وكذلك أخذ ربك إذا أخذ القرى وهي ظالمة. haka rukon ubangijinka yake idan ya riƙe alƙarya wacce take azzalima. إن أخذه عليم شديد. tabbas rukon Allah maɗaukakin sarki mai raɗaɗi ne kuma mai tsanani ne. وعن معاذ رضي الله عنه قال an karɓo daga Mu'az Allah yarda da shi قال بعثني رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال manzo Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi ya aika ni sai ya ce إنك تأتي قوما من أهل الكتاب tabbas kai za ka zo wajen wasu mutane daga cikin Yahudu da Nasara, فادعهم إلى شهادة أن لا إله إلا الله ka kira su zuwa su shaida babu abun bautawa da gaskiya sai Allah, وأني رسول الله. kuma ni manzon Allah ne. فإنهم أطاعوا لذلك Idan sun yi biyayya ga hakan, فأعلمهم أن الله قد افترض عليهم 5 صلوات في كل يوم وليلة. ka ba su labarin cewa Allah ya wajabta musu salloli 5 a kowanne yini da dare. فإنهم أطاعوا لذلك فأعلمهم أن الله قد افترض عليهم صدقة تؤخذ من أغنيائهم فترد على فقرائهم. Idan sun yi maka biyayya ga haka, to ka ba su labari cewa Allah ya wajabta musu zakka wacce za a dinga ansa daga wajen mawadatansu a ba da ita ga fakiransu. فإنهم أطاعوا لذلك فإياك وكرائم أموالهم. In sun yi biyayya ga haka, to kada ka sake ka ɗauki manyan dukiyoyinsu. واتق دعوة المظلوم فإنه ليس بينها وبين الله حجاب. Ka guji addu'ar wanda aka zalunta saboda babu hijabi tsakaninta da Allah. متفق عليه. Bukhari da Muslim ne suka rawaito. وعن أبي حميد عبد الرحمن بن سعد الساعدي رضي الله عنه an karɓo daga Abdurrahman bin Sa'ad as-Sa'idi Allah yarda da shi yake cewa استعمل النبي صلى الله عليه وسلم رجلا من الأزد يقال له ابن اللتبية
على الصدقة فلما قدم قال هذا لكم وهذا أهدي إلي. yake cewa annabi sallallahu alaihi wasallam ya sanya wani mutum mai suna ibnul lutubiya ya je ya anso sadaka, wato zakka. Lokacin da ya zo ya kawo wannan zakkar sai ya ce da annabi sallallahu alaihi wasallam, wannan shine zakkauku, wannan kuma kyauta ce aka bani. فقام رسول الله صلى الله عليه وسلم على المنبر فحمد الله وأثنى عليه ثم قال sai manzo Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya miƙe akan mimbari ya gode wa Allah ya kuma yabe shi, sannan ya ce amma ba'du, bayan haka فإني أستعمل الرجل منكم على العمل مما ولاني الله. tabbas ni nakan iya sanya mutum aiki daga cikin ayyukan da Allah maɗaukakin sarki ya jibinta min. فيأتي فيقول هذا لكم وهذا هدية أهديت لي. sai kuma ya zo ya ce min wannan naku ne, wannan kuma kyauta ce aka bani. أفلا جلس في بيت أبيه أو أمه حتى تأتيه هديته إن كان صادقا. idan da gaske yake me yasa ba zai zauna a gidan babar shi ko kuma gidan baban shi ba ya gani ko wannan kyautar za ta zo masa? والله لا يأخذ أحد منكم شيئا بغير حقه إلا لقي الله تعالى يحمله يوم القيامة. wallahi babu wani daga cikinku wanda zai ɗauki wani abu ba tare da haƙƙinsa ba, face sai ya haɗu da Allah ranar alkiyama yana ɗauke da wannan abun. فلا أعرفن أحدا منكم لقي الله يحمل بعيرا له رغاء. wallahi babu ruwana idan na haɗu da ɗaya daga cikinku yana ɗauke da raƙumi yana kuka, أو بقرة لها خوار. ko kuma saniya wacce ita ma take kuka, أو شاة تيعر. ko kuma ya zama yana ɗauke da akuya wacce take cewa me. ثم رفع يديه حتى رؤي بياض إبطيه. sannan annabi sallallahu alaihi wasallam ya ɗaga hannayensa har sai da aka ga farin hammatarsa. فقال اللهم هل بلغت. ya dinga cewa ya Allah shin na isar. متفق عليه. Bukhari da Muslim ne suka rawaito. وعن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال an karɓo daga Abu Huraira daga annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa من كانت عنده مظلمة لأخيه من عرضه أو من شيء فليتحلله منه اليوم قبل أن لا يكون دينار ولا درهم. duk mutumin da ya zalunci ɗan uwansa ta fuskar mutunci ko ta fuskar dukiyarsa, to ya ƙoƙari ya warware abin da yake tsakaninsu tun kafin ranar da zai zama bai da dinare da dirhami ta zo. إن كان له عمل صالح أخذ منه بقدر مظلمته. in yana da kyakkyawan aiki to sai a ɗauka da gwargwadon zalunci shi. وإن لم يكن له حسنات أخذ من سيئات صاحبه فحمل عليه. idan kuma ya kasance yana da kyawawan ayyuka, idan kuma ya kasance ba shi da kyawawan ayyuka, to sai a ɗibi zunubin ɗan uwansa sai a ɗora masa. رواه البخاري. Bukhari ne ya rawaito. وعن عبد الله بن عمرو بن العاص رضي الله عنهما an karɓo daga Abdullahi ɗan Amr bin al-As, Allah ya yarda da shi, عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال manzo Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi yana cewa المسلم من سلم المسلمون من لسانه ويده. cikakken musulmi shine wanda musulmai suka kubuta daga harshensa da hannunsa. والمهاجر من هاجر ما نهى الله عنه. mai hijira cikakke shine wanda ya yi hijira daga abin da Allah maɗaukakin sarki ya hana. متفق عليه. Bukhari da Muslim ne suka rawaito. وعنه رضي الله عنه قال an karɓo daga Abdullahi bin Amr bin al-As, Allah ya yarda da shi yana cewa كان على ثقل النبي صلى الله عليه وسلم رجل يقال له كركرة.
akwai wani mutum mai suna kirkira wanda shi ne yake ɗaukar kayan annabi sallallahu alaihi wasallama masu nauyi ko kuma ya kula da iyalin annabi sallallahu alaihi wasallam. فمات فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم هو في النار. sai ya mutu sai annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa yana wuta. فذهبوا ينظرون إليه فوجدوا عباءة قد غلها. sai suka je suna dubawa don su gano abin da ya yi, sai suka ga ya ɗauki wata babbar riga daga gani mai yaƙi kafin araba. رواه البخاري. bukhari ne ya rawaito. وعن أبي بكرة نفيع بن الحارث رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال an karɓo daga abu bakra Allah ya yarda da shi daga annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa إن الزمان قد استدار كهيئته يوم خلق الله السماوات والأرض السنة 12 شهرا. tabbas zamani ya juya kamar yadda yake ranar da Allah maɗaukakin sarki ya halicci sammai da ƙasai, kowace shekara tana daidai da watanni 12. منها 4 حرم. daga cikinta akwai watanni guda 4 da aka haramta yaƙi a cikinsu. 3 متواليات. guda 3 suna jere, ذو القعدة وذو الحجة والمحرم. da zulƙada da zulhijja da muharram. ورجب مضر الذي بين جمادى وشعبان. sai kuma rajab wanda yake a ware, wanda shi rajab yana tsakanin jumada thani ne da kuma sha'ban. أي شهر هذا؟ sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wanne wata ne muke ciki ne wannan? قلنا الله ورسوله أعلم. sai muka ce Allah da manzansa ne suka fi sani. فسكت حتى ظننا أنه سيسميه بغير اسمه. sai muka shiru saboda azatanmu zai ambace shi da wani sunan wanda ba da shi muka san shi ba. قال أليس ذي الحجة؟ sai ce wannan ba zulhijja ba ne? قلنا بلى. sai muka ce haka ne. قال أي بلد هذا؟ sai ce wannan wanne gari ne? قلنا الله ورسوله أعلم. sai muka ce Allah da manzansa ne suka sani. فسكت حتى ظننا أنه سيسميه بغير اسمه. sai ya yi shiru har muka zaci zai sanya masa wani sunan na daban. قال أليس البلدة الحرام؟ sai ce wannan ba gari ne mai alfarma ba? قلنا بلى. sai muka ce tabbas. قال فأي يوم هذا؟ sai ce wannan wanne yini ne? قلنا الله ورسوله أعلم. sai muka ce Allah da manzansa ne mafi sani. فسكت حتى ظننا أنه سيسميه بغير اسمه. sai ya shiru har muka zaci cewa zai ambace shi da wani suna. قال أليس يوم النحر؟ sai ce wannan ba ranar idin babbar sallah ba ce? قلنا بلى. sai muka ce haka ne. قال فإن دماءكم وأموالكم وأعراضكم عليكم حرام كحرمة يومكم هذا في بلدكم هذا في شهركم هذا. annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa tabbas jinananku da dukiyoyinku da mutuncinku haramun ne a gare ku kamar yadda wannan ranar take mai girma kuma take da kima a cikin wannan gari naku a kuma cikin wannan wata naku. وستلقون ربكم فيسألكم عن أعمالكم. tabbas za ku haɗu da ubangijinku kuma zai tambaye ku game da ayyukanku. ألا فلا ترجعوا بعدي كفارا يضرب بعضكم رقاب بعض. kada ku dawo kuna kafirai a bayana, sashinku yana bugun wuyan sashi. ألا ليبلغ الشاهد الغائب. wanda ya halarci wannan gurin ya sanar da wanda bayana. فلعل بعض من يبلغه أن يكون أوعى له من بعض من سمعه. zai iya yiwuwa wanda za a sanar ya zama ya fi amfana da abin da ya ji fiye da wanda ya ji. ثم قال ألا هل بلغت؟ ألا sannan هل annabi sallallahu alaihi بلغت؟ wasallam ya sake cewa shin na isar? قلنا نعم. sai muka ce tabbas. قال اللهم اشهد. sai ce ya Allah ka shaida. متفق عليه. Bukhari da Muslim ne suka rawaito.
وعن أبي أمامة إياس بن ثعلبة الحارثي رضي الله عنه an karɓo daga abu umama alharithi Allah ya yarda da shi أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال manzo Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi ya ce من اقتطع حق امرئ مسلم بيمينه duk mutumin da ya ci haƙƙin musulmi ta hanyar rantsuwarsa فقد أوجب الله له النار وحرم عليه الجنة to Allah maɗaukakin sarki ya wajabta wuta a kansa kuma ya haramta masa aljanna فقال وإن كان شيئا يسيرا يا رسول الله sai ya ce ko da ɗan kaɗan ne ya manzan Allah فقال وإن كان قضيبا من أراك sai ya ce ko da reshen bishiya arak ne رواه مسلم muslim ne ya rawaito وعن عدي بن عميرة رضي الله عنه قال an karɓo daga adi bin umera Allah ya yarda da shi yana cewa سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول na ji manzan Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi ya ce من استعملناه منكم على عمل فكتمنا مخيطا فما فوقه duk mutumin da muka sanya shi wani aiki ya ɓoye mana ko da allura ne ko kuma sama da allura كان غلولا يأتي به يوم القيامة tabbas wannan yana daga cikin haramun wanda kuma dole ya zo da shi ranar alkiyama mana ya zama dukiya haram wata ranar alkiyama dole ya zo da ita فقام إليه رجل أسود من الأنصار كأني أنظر إليه فقال sai wani mutum baki daga cikin mutanen madina gani nan kamar ina hango shi sai ya ce يا رسول الله اقبل عني عملك ya manzan Allah karɓa aikin da ka bani قال وما لك sai ya ce me yasa قال سمعتك تقول كذا وكذا sai ya ce saboda na ji ka ce kaza da kaza قال وأنا أقوله الآن sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ai ina ƙara maimaitawa ma من استعملناه منكم على عمل فليجئ بقليله وكثيره فما أوتي منه أخذ وما نهي عنه انتهى duk mutumin da aka sanya shi wani aiki daga cikin ku to ya zo da duk abin da ya anso ko ɗan kaɗan ne ko mai yawa ne abin da aka ba shi sai ya ansa na lada abin da kuma aka hana shi sai ya hannu daga shi رواه مسلم muslim ne ya rawaito وعن عمر بن الخطاب رضي الله عنه قال an karɓo daga umar ɗan khattab Allah ya ƙara masa yarda yana cewa لما كان يوم خيبر أقبل نفر من أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم فقالوا lokacin da yinin khaibar ya zo wasu mutane daga sahabban annabi sallallahu alaihi wasallama sun zo sai suka ce فلان شهيد وفلان شهيد حتى مروا على رجل فقالوا فلان شهيد suka dinga cewa wane ya yi shahada wane ya yi shahada har dai suka zo kan wani mutum sai suka ce wane ma ya yi shahada فقال النبي صلى الله عليه وسلم كلا إني رأيته في النار في بردة غلها أو عباءة sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ina aini na gan shi a cikin wuta saboda wata riga wacce ya ɗauke ta daga cikin ganima kafin a raba رواه مسلم muslim ne ya rawaito وعن أبي قتادة الحارث بن ربيعي رضي الله عنه an karɓo daga alharith bin rabi'i Allah ya yarda da shi yana cewa عن رسول الله صلى الله عليه وسلم أنه قام فيهم فذكر لهم أن الجهاد في سبيل الله والإيمان بالله أفضل الأعمال Qatada bin Rabi'i yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya taɓa miƙewa a cikinsu sai musu bayanin cewa jihadi saboda ɗaukar kalmar Allah da kuma imani da Allah shine mafificin ayyuka. فقام رجل فقال يا رسول الله sai wani mutum ya tashi ya ce ya manzan Allah أرأيت إن قتلت في سبيل الله تكفر عني خطاياي ya kake gani ya manzan Allah idan aka kashe ni a wajen yaƙin ɗaukar kalmar Allah shin za a kankare min dukkan zunubaina فقال له رسول الله صلى الله عليه وسلم نعم sai manzan Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi ya ce
إن قتلت في سبيل الله وأنت صابر محتسب مقبل غير مدبر. idan dai an kashe ka saboda Allah kana mai haƙuri mai neman lada a wajen Allah, kana mai fuskantar abokan gaba baka juya baya ba. ثم قال رسول الله صلى الله عليه وسلم كيف قلت؟ sannan maza Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi ce ya ka faɗa? قال أرأيت إن قتلت في سبيل الله أتكفر عني خطاياي؟ sai ce ya manzan Allah, abin da na ce shine kana ganin idan aka kashe ni a yaƙin ɗaukaka kalmar Allah za a kankare min zunubaina? فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم نعم. sai manzo Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi ce وأنت صابر محتسب مقبل غير مدبر. haka ne idan kana da haƙuri kuma kana neman lada, kana mai fuskantar abokan gaba baka juya baya ba. إلا الدين فإن جبريل قال لي ذلك. sai dai idan ana bin ka bashi to wannan kam ba za a gafarta maka ba sai idan an biya maka shi. Jibrilu ne ya gaya min. رواه مسلم. Muslim ne ya rawaito. وعن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال an karɓo daga Abu Huraira Allah ya yarda da shi, manzo Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi ya ce, أتدرون من المفلس؟ kun san mara arzikin lahira? قالوا المفلس فينا من لا درهم له ولا متاع. masu sauraronmu saboda ƙurewar lokaci za mu tsaya a nan, insha Allah ta'ala za mu ci gaba a darasin da zai zo nan gaba. Kafin wannan lokacin da ke cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.